Jama'a, yau za mu yi magana akan La Banque Confédérale des Pays de l'AES. Jama'a, abin da nake son mutane su gane cewa shine wannan bank idan an gama finalize inta, ma'ana idan an gama kare ta, milkin mallaka mun gama da shi, mun yi bayi da shi har abadin abadana. Mu gane cewa fa babbar barazanar milkin mallakar da Faransa take ma duk kasashen da take raino shine wannan Faransa fa da take bugowa takaddan banza tana kawo mana shi a cikin kasashenmu. Mu gane cewa fa wannan Faransa fa da muke aiki da shi a cikin Faransa ma da kanta, idan ka ɗauke ta ka kai ta, Faransawa ba su santa ba. A cikin Faransa ma inda ake bugun waɗannan kuɗaɗen ma cikin wani ƙauye ne ake bugun su, kuma takarda ce. Duk wanda ke da kuɗin Faransa fa yau idan ka sa cikin ruwa ka janye zaka ga ta tsinke. Ku ɗauka misali ga kuɗaɗen nan ga Libya. Kuɗin Libya ko ruwa ya shiga, in ka fido shi ka sa hakuran ka ma ka hisga da wuya ka gane shi ya tsinki. Amma kuɗin mu fa na Niger yana shiga ruwa ma in kace ka hiddo su ta harkar rikici zaka rasa su, zaka same su sun tsinke. Saboda haka waɗannan kuɗaɗen idan sun fito magana ta ƙare, kasashenmu za su bunƙasa fiye da yadda kuke tunani. Sannan kuma wannan banki fa kuɗaɗen a cikin kasashenmu na AES za a bugo su, ba wai wata ƙasa ce za a ji a bugo su, no. Abinda kake yi ma kanka to za ka yi ne wadatacce wanda zai ba iyalinka duk su wadata da shi. Saboda haka wannan babbar ci gaba ce, sannan kuma shine turawa suke tsoro. Saboda waɗannan kuɗaɗe idan sun fito, kar ku yi mamaki idan ku ga Najeriya, su Ghana, sauran kasashen duk sun dawo sun shigo cikin wannan bank in. Kar ku yi mamaki, saboda suna iya su shigo cikin harkar bank na financement, amma kuma ba tare da sun shiga cikin ƙungiyar AES ba. Duk wannan abu yana iya faruwa. Business ne. Saboda haka jama'a, duk waɗannan abubuwan da suke ga suna ta faruwa, turawa suna ta muna leken asiri, ana turo Najeriya tana muna barazana, kasashen ECOWAS suna muna barazana. Duk waɗannan abubuwan wallahi kawai kabila su yi retardin waɗannan kuɗaɗen kan su fito ne. Saboda wannan zaman da za a yi a Bamako na shugabannin ƙasanmu 22 na wannan watan zuwa 23, babban labari zai zo. Idan kuna tunawa, can baya shugaban kasar Burkina Faso Ibrahim Traore ya taɓa yin magana akan wani abu da ake ma albinos noir, wanda ya fassara ma mutane magana, wanda har yanzu mutane sun yi ma wannan magana fassara da yawa, wanda har yanzu ba wanda zai ce ga tabbataccen abin da yake nufi da shi. Sannan kuma kwana biyu da suka wuce mun ga Niger a flag ko ina ana ta rubuta quelque chose de grand arrive. Saboda haka mu zama cikin shiri, mu zama cikin addu'a, mu kama mu shugabannin ƙasarmu. Waɗannan kuɗaɗen idan sun fito, wallahi summatullahi, duk inda ɗan Nijar yake, duk inda ɗan Mali yake, duk inda ɗan Burkina yake, kai har ma kasashen waje ma sai sun dawo cikin kasashen mu suna neman kuɗi, saboda za mu samu kuɗi wadatattu waɗanda za su yi mana a babban albishir ma ga mu gwabraye. Magana ta ƙare. Ku ga mu ra'ayin ku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace.